ku zo mu zaɓi MD ya wakilci Nasarawa, ga namijin maza a taro ya wakilci Nasarawa, dodo kai ka ba su tsoro ya wakilci Nasarawa, giwa za ta take kwaro ya wakilci Nasarawa, wandara kai ka janye zuga ya wakilci Nasarawa, kai nisan da ba a hanga ya wakilci Nasarawa, baban nur nake wa ganga ya wakilci Nasarawa, ya shi ka gagara kirga ya wakilci Nasarawa, MD mai dubun masoya ne nake so, sannan mai dubun matasa ne nake so, mai kwato hakin mutane ne nake so, jagora na al'ummata ne nake so, abban fadila kun ga oga ne nake so, abun kyauta abun kwatance ne nake so, kuma shi mai biyar iyaye ne nake so, a yau nasarawa za ta inganta nake so, ta goya uwa ta goya 'ya'yanta nake so, Muhammad MD ya rike tuta nake so, Hadizatu mai Kano nake wake ka Muhammad MD na gari na kowa MD Baro da zo ka wakilci Nasarawa mu zaɓi a majalisar jiha mu zaɓi MD ba zai ki taimako ba Muhammad MD na gari na kowa MD Baro da zo ka wakilci Nasarawa mu zaɓi a majalisar jiha mu zaɓi MD ba zai ki taimako ba Muhammad MD na gari na kowa MD Baro da zo ka wakilci Nasarawa mu zaɓi a majalisar jiha mu zaɓi MD ba zai ki taimako ba Allah kadiran ubangijin ba Nasarawa MD zance zami da baki mai ka mu zaɓi MD dan kafiya da shi nake son Nasarawa MD dan karbaiti kansu samu gansar mu zaɓi MD aikin nan da na iya nake ya dan majalisa gado ba gashi ba siya nayi ba Muhammad MD na gari na kowa MD Baro da zo ka wakilci Nasarawa mu zaɓi a majalisar jiha mu zaɓi MD ba zai ki taimaka ɗaukaka ga mai cikar za Nasarawa MD Sayyidus Sadati nurar za mu zaɓi MD baban alƙasim uba gurin fa Nasarawa MD ya gajiyar da masu guguwar sau mu zaɓi MD kamun kafa da shi nake ya dan majalisa ya sake shi bai ji daɗi ba Muhammad MD na gari na kowa MD Baro da zo ka wakilci Nasarawa mu zaɓi a majalisar jiha mu zaɓi MD ba zai ki taimakawa zana ba kula ba Nasarawa MD ga 'yan majalisar mu mai mu tsari zaɓi MD ga MD namu mun wuce go Nasarawa MD zai daga martabar mu zai raban mu jari zaɓi MD zai taimaka wa masu rauni ya dan majalisa ba zai bar mu kuma a damuwa ba Muhammad MD na gari na kowa MD Baro da zo ka wakilci Nasarawa mu zaɓi a majalisar jiha mu zaɓi MD ba zai ki taimaka sauti na Hadiza mai kananwa Nasarawa MD na zo Nasarawa zan baje har mu zaɓi MD mai gona ke bidar irin shu Nasarawa MD mun yala farin gaba ga hanka mu zaɓi MD sakon Nasarawa yanzu zan ya dan dawo majalisa a yaban ka ba zan yi jinkiri ba Muhammad MD
ba